White House Family. Haba, sanyi ne, Aikin kusi ne, Excel. mazaje ne. Lokacin sanyi ne, Sanyi, Haba, yo Allah sanyi, sanyi ne, sanyi, yo Allah sanyi, sanyi, yo Allah sanyi, sanyi ne, sanyi, yo Allah sanyi. lokacin sanyi ne, an yi damuna an ƙare, ga itatuwa sun bushe, Kano da Kaduna daidai ne, Abuja da Lagos dai ne, Usi Madobi yawa ne, kasa riga kuma kai gaye. We gane like buza shi yasa nake fita wannan waka sanyi ce ko kuma haukata lokaci na sanyi zamani ya canja al'umma ku lura kun san akwai mahaukata ni mazaje mai waka ne, Ni mazaje mai aktin ne, usi madobi darakta ne gidan biki duk kun gaggane, Kano Kaduna an san mu, Abuja da Lagos an san mu, in kun bar ƙasa an san mu, Saudiya na kallon aikin mu. Nijar na kaunar jama'ar mu, Libya sun san sunana, Algeria na san aikina. Cote d'Ivoire na kaunan mu Chad da Ghana suna son mu Amerika ma sun ban kyauta, a YouTube na zarce sa'a, kowa na mamakin aikina, na ci dubu na zama zaki. Sanyi, yo Allah sanyi, sanyi, yo Allah sanyi, sanyi, yo Allah sanyi, sanyi, yo Allah sanyi. Dan ilu, gani nan dan ilu, ni ne dan ilu. a lokaci guda sanyi ke wa mutum illa kasa yin komai har ya kasa yin sallah al'umma ina kira to dan Allah ku kula kar ku fada jahannama garin neman dala Sanyi, yo Allah sanyi, sanyi, yo Allah sanyi. Ina masoya suke, hirar da kuke, wasu barna suke, ai ba daɗi. Ai ba daɗi.